Barka da shigowa wannan tasha tamu ta Aisha Garo TV. Ku danna mana subscribing, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To barkanmu da warhaka. Yau dai za mu tashi ne akan manyan mawaƙa irin su Kawu tare da Hamisu Breaker. Kawu da Hamisu Breaker sun saki waɗannan waƙoƙi ne domin nishaɗin al'umma, domin sa al'umma farin ciki. Kawu ɗan sarki yana buga waƙa ne a naira, duk guda ɗaya idan ka ɗauka tana samarwa a naira 100, 70, 80 abin da ya yi ƙasa. Bai ci rasa kuɗi ba domin ya ga yadda Hamisu Breaker yake, da haka ya tara masoya. Ba ki ga yanda san ki yayi mini, duk da na san kina hasane. Gamo da abin kauna bai san rabe ba, inda ya koya rabe duk nishadi na yayi. Ba shirin gudu ne ba, ban yi makira dai ba, ba abun bura ne ba.